'Yar Hanna a Legas, kashi na 13. Yana fita ya wuce ofis ɗinsa, zuciyarsa duk ba daɗi yake ji. Bai ji daɗin abin da Hajiya ta yi wa Halimatu ba, har ya isa yana wannan tunanin. Yana fitowa ya ji ana kiran sunansa, da sauri ya juyo. Ya ce, Hakim, dama kana gari? Hakim ya ce, jiya na sauka. Sufiyan ya ce, to mu shiga daga ciki ko? Hakim ya ce, ai da baka zo ba, tafiya ta zan yi. Yau ka daɗe baka zo ofis ba. Ya ce, wallahi na je ɗaukar su Hajiya ne, Onkul Ali ba lafiya. Ya faɗa suna shiga ofis ɗin. Ya ce, ayya, Allah ya bashi lafiya. Hakim ya zauna kan ɗaya daga cikin kujerun ofis ɗin, tare da cewa, wai yaushe za ka kai ni na kwashe girkin amarya? Sufiyan ya watsa mai wata harara ya ce, kai dai sai a hankali, ba abin da ka aje sai ci. Ya faɗa yana buɗe wata durowa kamar yana neman wani abu. Hakim ya yi dariya ya ce, girkin amare daban yake Allah, ba wasa nake ba, yaushe za mu je? Sufiyan ya ce, to ka yi auren mana sai ka ci kullum. Sai kuma ya dawo da hankalinsa kan Hakim. Ɗan jim ya ce, wai kai kamar baka san yadda auren yake ba? Hakim ya sauke ajiyar zuciya ya ce, wallahi Sufiyan, na yi mamaki. A ce duk kuɗinka ba za ka iya yafe musu ba. Na san ka da tausayi da tausayawa na ƙasa da kai, amma shi ne har ka iya yin wannan abin. Ita yarinyar na san rashin lafiyar mahaifiyarta da rauninta, su suka yi tasiri na jefa ta wannan halin har ta amince. Sufiyan ya ɗan yi jim ya ce, komai dai ya riga da ya faru, yanzu dai jiran dawowar Jalila nake. Hakim ya ce, haba Sufiyan, bai kamata kamar ka ba a ce soyayya ta rufe maka ido. Yarinyar nan fa wallahi a da ne take son ka, yanzu turawa sun buɗe mata ido ta fi ƙarfinka. Raya ɓace Sufiyan ya ce, ka ga malam za ka iya fita, ina da patients da yawa da zan duba. Hakim ya miƙe tsaye ya ce, kai dai baka son gaskiya, amma nan gaba za ka zo neman shawara. Zan maimaita maka abin da na faɗa, na barka lafiya. Dafa kan sai ya ce, oke sai an jima. Haka wunin ranar ya tarar da aiki, don haka ko hutawa bai ba. Idan ba lokacin sallah ba, sai 10 ya tashi ya fito ya hau motarsa. Kunna karatun Alƙur'ani ya yi ƙirar Aliyu bin Jabir cikin suratul Luqman. Ya sa sautin kaɗan a hankali yake tashi har ya isa gida yana bi. Fakin ya daidaita ya fito tare da ɗaukar kayansa. Ya shiga gurin Hajiya. Bila ya samu a falo tana catin. Ya ce, Bila ina Hajiya? Ta ce, ya yi sannu da zuwa. Hajiya ta yi bacci, ta sha maganin ciwon kai ne. Fuska ba walwala ya ce, oke idan ta tashi ki ce mata na shigo. Allah ya bata lafiya. Amin ya Allah, ta ce ya fita tare da yin ɓangaren shi. Bedroom ɗinsa ya shiga ya cire kayansa shaf-shaf ya wanka ya fito. Jallabiya ya sa fara tas ya fito waje. Kallon ƙofar ɗakin Halima ta yi, hatta wutar lantarkin ta kashe, da alama ta yi bacci. Ɗauke kansa ya shiga kicin don wata yunwa yake ji. Buɗe firij ya ɗauko fresh milk da kek ya zauna a kicin ɗin yana ci. Jin motsin buɗe ƙofar ta yi tare da tsirawa ƙofar shigowa kicin ɗin ido. Fitowa ta yi saboda wata irin ƙishirwa da take ji. A hankali take son ɗawai kar ya ji fitowarta. Direct kicin ɗin ta shiga kamar an ce ta kalli gefe. Ganin shi ta zaune yana danna waya ga fresh milk a gabansa da kek. Mamaki take me kuma yake yi a nan. Ƙasa ta da kanta ta buɗe famfon ta tara galan ɗin da ta shigo da shi. Kamshin kek ɗin da fresh milk ɗin ya sa ta je yunwar da take ji ta taso mata. Ta cika galan ɗin ta juya ta bar kicin ɗin. Tana shiga ɗakinta ta zuba uban tagumi. Ga yunwa na kurkusar ta har wani kuka cikinta yake. Duk wunin ranar bata ci komai ba. Kicin ɗin babu komai sai kayan snacks a fridge. Tana ɗauka kuma zai gane. Ba ta son ɗorawa kanta wani bashin. Kwanciya ta sai ta tana da kuɗinta da ke wajen shi. Da sauri ta tashi ta fita lokacin har ma ya gama abin da yake zai shiga ɗaki. Tsugunnawa ta ce don Allah. Sai kuma ta yi shiru. Juyowa ya zuba mata limsassun idanuwansu masu rikitar da 'yan mata. Ta ce daman kuɗin nan nake bukata. Ya ce oke. Ya shiga bai daɗe bai fito ya miƙa mata. Da sauri ta amsa za ta juya ya ce me za ki yi da su? Shiru tana wasa da yatsun hannuwanta. Sai da ya ƙara maimaita mata tambayar sannan muryar tana rawa ta ce, daman abinci zan dinga siya, tunda yanzu ba wani aiki nake ba. Ya ce yau ma kenan baki ci abinci ba? Gyaɗa mai kai ta yi alamar Tausayinta ne ya kama shi ya ce bar kuɗin insha Allah gobe zan siyo miki komai. Ta ce na gode Allah ya saka da alkhairi. Amsar kuɗin ya ce ga snacks na a kicin ki ɗauka ki ci. Ta ce to na gode. Shiga ta ɗauka ta ci sannan ta fito. Zama ta yi ɗan faɗa mata sannan ta kwanta. Bayan ta kwashi 'yan mintuna sannan ta ƙara yin addu'a ta kwanta. Washe gari bayan ta yi sallar asuba bacci ta koma dai. Sai 11 ta tashi saboda ta san ba abin da za ta yi. Wanka ta yi ta sa wasu kayan ta fito.
'Yan gyare-gyarenta ta yi sannan ta shiga kicin ɗin abin mamaki kayan abinci ta gani. Cike da murna ta dafa jalof ɗin taliya shaf-shaf. Zubowa ta yi ta ci sannan ta wanke abin da ta yi amfani da su. Haka rayuwa ta dinga tafiya ba tare da tana saka shi a idanunta ba. Gaba ɗaya ma ba ta sanin lokacin fitarsa. Hakan ba damuwarta ba ne don ba ƙaramin daɗi ta ji ba. Don zamanta da ta yi guri ɗaya ta samu kwanciyar hankali sai ta ƙara wani kyau da ƙiba. Komai nata ya ƙara fitowa. Fatar nan ta tamkar ka taɓa jini ya fito. Yau tun safe ta tashi ba ta jin daɗi da alama period ɗinta ne zai zo. Ba ƙaramin fargaba ta shiga ba domin wahalar da take sha. Da ƙyar ta iya tashi zaune hawaye na bin kumatunta. So take ta cire kayan baccin da ta tashi da su amma ta kasa. Kayan da Anti Zulfa'u ta kawo mata su take sawa idan za ta yi bacci. Tun tana dauriya ta kasa har ta fara kuka. Sufiyan ya zo wucewa kenan ya ji sautin kuka. Har zai wuce ya tafiyarsa amma sai ya kasa. Shiga ɗakin nata ya bata ma san ya shigo ba sai murƙususu take. Tana yarfa hannu domin ji take kamar marar ta za ta fashe. Subhanallahi me yake damunki? Hawaye na bin fuskarta ta nuna mararta. Durkusawa ya ɗaga shimin da ke jikinta. Ɗagowa ya ce daman idan zai zo yana miki haka ko kuma wannan ne karo na farko. Kasa magana ta sai kuka take. Ta rasa inda za ta sa kanta ta ji daɗi. Kwantar da kanta ta yi akan kafadarsa tana jujjuya kanta. Tausayi ta bashi gashi bashi da wani magani da ya shafi wannan ciwon a gidan. Kwantar da ita ya tashi ya bude jakar kayanta. Gabaki ɗaya babu na zaɓe duk sun ji jiki. Ya Allah, ya faɗa yana dafa kansa da ya fara sara mai. Ba zai iya fita da ita ba da wannan kayan. Musamman ma na jikinta da babu su duk ɗaya ne. Ya jima bai saka ta a idanu ba ashe haka ta ƙara komawa kamar wata balarabiya. Ƙoƙarin cire mata kaya duk da halin da take ciki bai hana ta damƙe rigarta ba. Tana ci gaba da kuka. Ya ɗan daka mata tsawa ya ce tsaya mana zan canza miki kaya ne mu tafi asibiti. Rinsa ido ta ƙara fashewa da kuka ta ce ba za ka yi min allura ba ko kuma ba na son magani ma. Hada rai ya ce ke ba na son renin hankali. To me zan miki idan ban yi waɗannan biyun ba? Ja da baya ta kifa kanta a ƙafafuwanta. Ba ƙaramin ciwo marar take mata ba. Hijabinta da take sallah ya ɗauko ya zira mata ya ce tashi mu tafi. Da ƙyar ta iya miƙewa tana dafa shi suka fita. Zama ta ya matso da motarsa kusa sannan ta shiga baya. Ya ja motar suka nufi asibiti. Ba ƙaramin birkita mai lissafi ta ba kwata-kwata ya lura ba ta cikin hayyacinta. Da tana hayyacinta ba za ta iya koda riƙe mai hannu ba. Daidaita fakin ɗinsa ya ɗauko wayar sai ya kira nas ɗin asibitin. Sai ga su da wulciya suka buɗe motar tare da ɗauko ta duk ta jigata. Shi kuwa ofis ɗinsa ya wuce ya shiga ya fara aiki. Amma ya raba hankalinsa biyu don bai san halin da take ciki ba. Sosai ya shiga damuwa sai ji yayi ana nokin ɗin ƙofarsa. Ba da izinin shigowa sai ya ga da ƙyar take iya tafiya sai kuka take. Tana shigowa kwanciya ta kan ganin sikanin ɗin da ke ofis ɗin. Rufe ƙofar nas ta ce wallahi dakta da tuni ta samu sauƙin ciwonta. Amma ta kirda a yi mata allura tun da muke ta abu ɗaya. Amma fafur ta ƙi. Tsoro na ji kar na je ta goce a samu matsala. Shi yasa na taho maka da ita nan. Ransa a ɓace ya kalli nas ɗin ya ce oke ba damuwa za ki iya tafiya. Ciwon bai dame ta ba ne. Na gode dakta. Sai nake ganin masu irin matsalar su kamar aure ne ke raba su da ita. Da a ce za ku yi. Wani kallo ya yi mata da sauri ta haɗe sauran zancenta ta fita. Ci gaba ya da aikinsa ita kuma tana kwance sai juyi take. Gama haɗa allurar ya matsa kusa da ita. Ya ce wallahi ciwon ne bai dame ki ba. Za ki yi min shiru ko sai na ɓata miki rai. Ai kuwa shirin ta yi amma duk da haka tana hawaye. Shammatar ta ya ɗaga hijabin ta ya danne ta da hannu ɗaya ya tsira mata allurar. To mai sauraro a nan zan dakata. Mu haɗa kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Don Allah kar ku manta da yi mana subscribe, like da kuma comment. Domin yin subscribe ɗin shi zai ba ku damar sanin cewa mun ɗora sababbin zafafan littattafanmu ko kuma ci gaban wanda muke. Mun gode.